Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na. To a series ɗin da za a gabatar na sati mai zuwa a wannan series mai dogon zango wanda kowa ya fi sani da labari na. Za a tabbatar muku da cewa Shamsiyya ba mutuwa ta yi ba, doguwar suma ta ce sakamakon bugun da ta sha a wajen Sumayya. Inda har Kilishi ma ba ta san ya aka yi ba, ya aka yi. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Inda ita dai Sumayya ba abin da take yi face kuka, sakamakon a ce da hannunta za ta ɗaga hannu har ta yi sanadiyyar mutuwar wata. To shi kuma AA Galadima wanda aka fi sani ga mijin Sumayya, ya shigo ya tarar da su Kilishi da yayan Shamsiyya a gidansa. Bai tabbatar da abin da ya kawo su ba, nan dai ya tsare su da tambayoyi shin me ya kawo su gidan. Ashe dai, ita Kilishi ta sa an kawo mata bindiga wadda ta maƙale ta a ƙugunta domin daga zarar ta ga Sumayya ita ma ta harbe ta a yi biyu babu. To mai sauraro, har yanzu dai a farfaɗowar Shamsiyyar ba a sanar da masarautar garin Gabas ba, amma ita kuma ‘yar uwar Shamsiyya ta sani. Mai sauraro, to me kake tunanin zai faru tsakanin Shamsiyya da Sumayya? To Sumayya dai ba don wani abu ta yi wannan laifi ba, kuma ba ta yi tunanin wannan abu zai faru ba, shi isa har yanzu mijinta AA Galadima bai yarda da abin da aka ce ta aikata ba. Kuma mai sauraro, daga zarar Shamsiyya ta farfaɗo shi kenan Sumayya ta koma hutu a masarautar garin Gabas, saboda ba wanda zai ƙara ɗaga mata hannu ko yatsa tun da suka ga abin ya faru. To nan dai Shamsiyya ta ce ita in ta dawo gida ba abin da za ta yi face haɗa kayanta ta bar wannan masarauta, sabida Sumayya baƙin halinta ya mata yawa har za ta yi sanadiyyar kisanta. To mai sauraro, ga Kilishi ga AA Galadima, me kake tunanin zai faru? Ita dai Kilishi har yanzu ba ta sauko a kan bakanta ba na cewar sai ta kashe Sumayya. Shi kuma AA Galadima har yanzu bai sauka a kan bakansa ba na cewa ba wanda ya isa ya wulaƙanta masa matarsa ko ya ci mata zarafi face ya ɗau mataki. To mai sauraro, idan har aka ce su Kilishi sun karaya sun daina faɗa da Sumayya sakamakon wannan ta'asa da ta yi musu na jawa Shamsiyya har ta yi dogon suma wanda ake tunanin ta mutu, to yanzu Kilishi da wa za ta yi rigima? Dama mijinta ya gaya mata duk abin da Allah ya yi ba mai ja da shi, kuma ba ta ɗau shawarar mijin nata ba. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka a cikin wannan tasha, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Mai sauraro, kai mana comment na cewa tsakanin Kilishi da Sumayya shin faɗan ya ƙare ne, kuma ina za a koma da su wa za a ci gaba da wannan rigima ta masarautar garin Gabas?